Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi participating a Binance giveaway na dogs miliyan 5 da kuma NOTCOIN 500,000. Abin da za ka yi mai sauki ne. Ka biyo ni ka kula da wannan bidiyon ka sa hankali sosai. Za ka ga abin da ya kamata ka yi domin kai ma ka lashe banka a cikin wannan giveaway da za su yi. Farko abin da za ka yi shine za ka je Twitter kamar haka. Idan ka je Twitter ka yi searching Binance feature haka za ka rubuta. Idan kai searching ya kama sai ka bude shi. Kai following page immediately. Bayan kai following sai kai scrolling. Idan kai scrolling ga post din nan. It is raining nuts and dogs. 5 million dogs da 500,000 NOTCOIN za ya ba mutane wanda suka yi participating akan wannan tax din. Abin da za ka yi shine bayan kai following page idan ka zo nan post din sai kai liking, kai tweeting immediately. Sai ka dauki wannan link din. Wannan link nan in kai copy na shi. Ba na ce ka danna bane kawai copy za ka yi. In kai copy shi kenan. Sai ka fita. Kana fita sai ka je ka nemi kowane VPN. Idan baka da VPN kai downloading VPN. Abin da yasa za ka yi amfani da VPN shine saboda Nigeria website na cryptocurrency ba sa buɗe a Nigeria. To shi yasa za ka nemi VPN. An kana mini ina da wannan VPN din bayin kunna shi. Yawa tap to connect. Yanzu ka ga yana connecting. Yawa yayi connecting. Sai ka zo ka shiga browser ko Chrome ko Safari ko Mozilla ko wanne sai ka buɗe. Idan ka buɗe yawa sai ka danna nan kai paste link din. Link da kai copy sai kai paste sai ka bude yawa kaga ya bude mana linkin. To bari mu ga yanda abin yake shine abin da zaka yi bayan kayi following page kayi tweeting sai in ya bude ma ya zo nan guri shine wannan yana bayani akan yanda shi reward nasu yanda tax din yake kenan fully. Abin nasu first come first serve ne. Mutane da suka zo na farko su za ba har shi wannan full in ya kai. Idan ya kai to shikenan duk wanda ya zo a baya shikenan ba za ba ka komai ba kuma ba wani file ba komai kawai sai za ka zo kai abin ka fita kawai. Ga yanda yanayin structure ya biyan abin nasu yake. Mutum na farko zuwa mutum na 50 wanda suka yi a fayi kenan. Kowanne zai samu 15,000 dogs da 2,500 notes. Mutum na 50 zuwa mutum na 500 kuma wanda suka yi a farko kowanne zai samu 5,000 dogs da kuma 700 notes. Sai na gaba mutum na 501 zuwa mutum na 10,000 kowanne zai samu 1,000 dogs da 200 notes each. So kaga wannan abun is first come first serve. Abin da duk wanda ya zo na farko su ne wanda za su samu reward sosai a ciki. To shi yasa idan kaga bidiyon nan waya kai maza ka je kai ma ka zama kana cikin mutane na farko da suka yi. So kawai kana bude nan gurin sai kai roshin kai scrolling down ka je kasa zaka ga inda zai nuna ma login. Sai kai login account naka tukuna. Gani kai login da VPN zai nuna ma ba asalin location naka kai login ba. Ka danna yes kawai ka wuce. So yanzu next step shine inda zamu yi taking quiz. Tax guda uku ne ka je kai liking kai following kai liking page nasu kai tweeting sai ka zo kai answering quiz shikenan. Ga tambayoyi nan. Number 1 shine ka sa Twitter username naka. Ka tabbatar ka hada da atsin nan. Number 2 kuma sai ka dauko link naka wanda kai posting wannan post na Twitter, post na campaign na Twitter na Binance feature wannan. Ka je Twitter ka kofo shi. Kaga gashi na wannan gurin. Sai ka zo ka taba nan. In ka taba nan sai kai copy link gashi nan, copy link. Sai ka koma. Sai ka zo nan gurin. Nan kai pasting. Shikenan sai ka je next question. Which ecosystem do dogs and not belong to? Done. What is dog? A tap to end game. What is the total supply of note? Total supply of note is biliyan 102.7 ne. Sai ka taba. Shikenan bayan ka gama sai ka zo ka taba submit wannan. Shikenan. Ka gama kai submitting successful. Sai ka jira wannan lokacin. Insha Allah kana da rabo za ka samu. Kamar yadda na ga muku abun is first come first serve ne saboda haka kai soyi ka je kai. Zan ajiye muku amsoshin wannan quiz din a description na wannan bidiyon. Sannan kai ku manta ku yi mana subscribe a wannan bidiyon. Ku danna mana alamar bell notification domin ku dinga samun duk wani update akan irin wayannan abubuwan. Allah samu dace.